To fa a halin yanzu hukumar FIFA ta rikice duba da irin abin da yake faruwa a gasar cin kofin duniya. An samu raguwar makallata gasar cin kofin duniya sosai tun daga bayan fitar ƙasar Portugal da ƙasar Mexico da ƙasar USA. Lalle tabbas wannan abin ya girgiza FIFA. Wasu suna alakanta wannan abin da ficewar dan wasa Cristiano Ronaldo saboda ya fi kowa fans a duniya kuma yawancin 'yan ƙasa America duka fans ɗin Ronaldo ne. Suna zuwa kallon wannan World Cup ɗin ne kawai saboda dan wasa Cristiano Ronaldo. Amma da aka cire ƙasar Portugal da kuma ƙasar tasu ta USA suka daina shiga kallon wasa. Yanzu haka maganar da nake muku tiket ya riga ya karye, ko ranar wasa za ka iya zuwa kofar stadium ka je ka siya tiket ɗinka. Duba da lokacin da aka fara gasar nan tun wasa ya rage kwana 7 ake siya tiket babu. Amma yanzu sanadiyar ficewar ƙasar Portugal da ƙasar USA abin ya sa sun daina siyan tiket ɗin sosai. Daman da yawan su fans ɗin dan wasa Cristiano Ronaldo ne, sai kuma support ɗin da suke nuna a ƙasar tasu da ake buga World Cup a ciki. To yanzu waɗannan ƙasashe guda biyu sun fice kuma sun girgiza FIFA. Lalle tabbas wannan abin ya taɓa FIFA sosai, kuma wannan yana ɗaya daga cikin kafasitin ɗan wasa Ronaldo saboda fans ɗinsa ne da yawa a ƙasar America nan kuma sun daina shiga su kalli wasa. To ban san dai wani hukunci FIFA suke ƙoƙarin yankewa ba, amma yanzu zaka kalli stadium ɗin ma ba ta cika. To fa na bakku lafiya.